Hello viewers, karatunmu ne yana cikin littafin Yahaya Sura 11 aya 25 zuwa 27. Ubangijinmu Yesu yana cewa, ai ni ne tashin matattu, ni ne kuma rai, wadda ya gaskanta da ni ko ya mutu zai rayu, wadda kuwa yake rayayye yake kuma gaskantawa da ni ba zai mutu ba har abada. Kin gaskanta wannan? Ta ce masa, iya Ubangiji, na gaskanta, kai ne Almasihu, ɗan Allah, shi wannan mai zuwa duniya. Ubangiji Allah ya albarkaci aya ta sa. Kana da ceto kuwa? Ubangijinmu Yesu ya ce shi ne mai ba da rai, shi ne kaɗai kuma hanya. Idan Ubangiji Yesu ya ce shi kaɗai ne mai ba da rai, to me kake jira? Waye zai cece ka? Ka yi ƙoƙari ka karɓi Yesu ya zama mai cetonka. Yesu ya ce mata, kin gaskanta? Ta ce, ina gaskanta ya Ubangiji. Wannan shine question da kowane mai bi zai tambaye kanshi a yau. Ka gaskanta?